Me kuka sani game da mage? Mage, kyanwa, kuliya ko musa dabba ce mai ban mamaki da ta shiga zukatan mutane da dama. Dabba ce da ta siffanta da kyau, kazar-kazar kuma dogaro da kai. Mage dabba ce da take da wasa kuma shiga rai. A yawancin lokuta sukan shaƙu sosai da iyayen gidansu. Dabba ce da take ɗebe wa mutane kewa. Tana rage wa mutane damuwa kuma kaɗaici. Dabbobi ne da suka kasance gwanaye wajen iya farauta domin kare gida daga ƙwari ƙanana da dabbobi masu cutarwa. Amma sai dai duk da haka ba kowa ne yake son mage ba. Wasu suna kyamarta, yayin da wasu kuma ba sa son ta ne saboda ba su ji daɗi ba a hannunta. Amma duk da irin wannan amfani da mage ke da shi, wasu mutanen tsoronta suke ji. Wannan tsoro shi ake kira ailurophobia a turanci, wanda ke iya samuwa daga maganganu na camfi ko wasu al'adu. Walau kuna santa ko kuna kinta ko kuma kuna tsoronta, mage dai tana da matukar tasiri a rayuwarmu. Wani tasiri mage take yi a rayuwarku? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.